أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Al-Nur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 6 a wata Ramadana, hijira shekara ta 1442. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan ƴaƴanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan dukkan wanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan namu ta zo, Allah ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kaskantar da kai zuwa gare shi da ya gyara mana shugabanninmu ya kuma kyautata tarbiyyar talakawan mu. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Na za mu tashi yau darasi na 6 insha Allah ta'ala a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Na amma ma ayatu da za ta shi. Tare ma daga murya mutum ko ba kai sai su bane 264. Wato shi a rabon magana yake kasa kasa wani ya buɗe maka sautin Qur'ani sai ka ji abin da daɗi ko shi yasa shi karatunsa ya fi taɗinsa daɗi sai ka ga wannan ai daraja ce. Bismillahir rahmanir rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون
ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku jama'a da kuka yi imani la tubtilu sadaqatikum kada ku bada sadaqo'inku bil manni da yin almannu mutum ya wuce kana masa boli bai sani ba wal adha ko ka rika masa cutarwa ido da ido akan alherin da ka masa kallabi kamar wanda yunfiqu yake ciyar da malahu dukiyarsa ri'a'an nas dan yi mutane riya wala yu'minu billahi bai imani da Allah ba wal yawmil akhir kuma bai imani da ranar karshe ba fa mathaluhu misalin sa kamathali safwanin kaman misalin falakin dutse ne alaihi turabu wanda kan wannan katar dutsen akwai kasa fa asabahu wabilun sai aka yi mamakon ruwa akan wannan dutse din fataraka sanda sai ya wanke kasar da ke kan dutsen gaba daya la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu ba su da ikon wani abu da suka aikata wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin Allah bai shirye da mutane waɗanda suke kafiri Allah ta'ala ya shirye da mu gaba daya Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku jama'a da kuka yi imani kamar da muka saba faɗa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa Allah ta'ala bai kira masu imani da wannan suna sai dan umarni ko dan hani zaka yace idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhal ladina amanu idan ka ji Allah yana cewa ya ku masu imani ana karanta Qur'ani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa to ka ba da kunnan kawo saboda ko umarni za a maka ka aikata ko hani ne za a hane ka hannu mafu tayi don haka anan Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu ya ku jama'ar da kuka yi imani a duk wani title da Allah zai kira mu da shi a duniya babu wanda ya kai wannan nani shine ya ayyuhal ladina amanu ya ku jama'ar da kuka yi imani ba mu da wani sunan da ya kai wannan daraja ya ayyuhal ladina amanu ya ku jama'ar da kuka yi imani me yasa Allah ya kira imani zai ba mu aikin shine ya nuna mana cewa wannan imanin da ya ba mu shine zai sa in umarni ne mu yi in hani ne mu nisanta zaka in ka zo fassarawa sai ka ce ya ayyuhal ladina amanu li imanikum la tubtilu sadaqatukum ya ku masu imani dalilin imanin ku nan kar ku bata sadakokin dalilin wannan imanin kar ku bata sadakokin la tubtilu kar ku bata sadaqatikum jam'i ne na sadaqatun shine sadaka guda daya sadaqat wannan jam'ul muannath salim shine jam'in sadakoki so kada ku yi sadakoki kai ka ciyar a gina masallaci ka kauna rijiya ka yi bohol ka ɗauki nauyin marayu ka ba wasu scholarship duk waɗannan ayyuka da alkhairi da kake Allah ya ce kada ka bata su kuma sai ya kira a jam'i saboda shi mai imani ba sadaka da yake yi ba
kullun ya dace zama kana cikin aikin alheri ne gwargwaron abin da Allah ta'ala ya baka ikon yi. Shi yasa yace ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum, kar ku bata sadaqokin da kuke yi da gobe. Da me bil manni, wannan babu ne babu sababiyya. Saboda me? Saboda abin da za a faɗa shine sababi. Kar ku bata bil manni. Al manni je nayi magana mai tsawo a kai. Shine kayan mutum alheri yana wucewa kana ba da labari. Ko ka wuce ka ce kai araba kaga wucar motar yayi ni na ba wallahi Abdullahi ita. To kaga bai yi ba. Shi al manni shine mutum ya kura a daka da wani abin da ka masa kai yana ga ya burge ka kuma kana kunce marzari bai sani. Shi ne almanu kayan alherin, amma duk inda ka zauna sai ka ce tuni masa kaza ne, za ka ga yana ta kaza yana ta yanki yana ta kaza ta tuni daure masa gindi. To shi ne almanu. Allah ya ce karfi wannan wal adha, kuma karku cutar ba shi ne kai tsaye ga ka gashi kana cewa ba ni na ma kaza ba, ai ni na maka kaza, ai ni na biya ba kuɗin makaranta, ai lokacin da ma baka lafiya ba ni na baka kuɗin asibiti kaje ba, ko ba ni na maka wannan ba, ai ni na maka kaza da kaza da kake nema. To shi ne al'ada, shi addini bai yarda da gori ba. Duk abin da kai mutum na alheri don Allah, to ka rika bakin ka kar ka tsaya kana gori. Na'am. Bil manni wal adha kallabi, kamar misalin wanda yunfiqu yake ciyar da malahu dukiyarsa ri'a'an nas, riyar mutane, ai riyadin nas ke yana yin riya da mutane. Ma'anar riya shine kai wani aiki don wani ya gani ya yaba ba don Allah ba. Shi yasa idan malamai suna maganar ikhlasi sai su ce ikhlasi shine yabon mai yabo ba zai sa ka kara ba, kushewan mai kushewa ba zai sa ka daina ba. Saboda aikinka na alheri babu dan adam a dictionary ka, kawai in kana yi don Allah kake yi. In duk mutanen duniya suka yabi aikin ba zai sa ka kara ba, don ba dan su kake ba don Allah kake. Idan duk mutanen ƙauyen ku ko garin ku suka ji aikin bai dame ka ba, mai dalili don Allah kake yi. Matukar aikin da kake Allah ya dace to baka da matsala. Haka ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar wanda ke ciyar da dukiyarsa don riya. Wala yu'minu billahi, bi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, kuma bi imani da ranar karshe ba. Da wannan malamai suka ce ayi sadaka, ayi manni ko ayi sadaka a cutar, iya nuna cewa wanda yayi wannan bai da cikakken imani. Wasu malamai suka ce ƙarshen ayar kuma nuna ma gaba ɗaya imanin nasa yana iya lalacewa, don Allah ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Kafirai ya kira wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Sai suka ce in ayar ta nuna wani abu, mafi saukin abin da ta nuna shine cewa lalle mai yin sadaka yayi gori ko ya riga watsawa kullun yayi, to in ma yana da imani, imaninsa tauyayye ne. Wannan shine mafi saukin hukuncin da za a masa. Mafhum? Na'am. Tayyib. Fa masaluhu, sai Qur'ani ya fara bada wani misali. Je a rama ya babu aya da muhimmancin misali. Wa tilkal amsal nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Cikin suratul Ankabut aya ta 44. So kaga Allah ya ce waɗannan misalai da muke bugawa babu masu fahimta sai masu ilimi. Duk misalin da Allah ya bayar a Qur'ani za ka fahimci magana ce ta iyaka. Za ka ga akwai hikima musamman a misalan Allah, za ka ga sun kama hankali. In akan abin da ya shafi science ne, za ka ga akwai zurfin ilimin science. Ke sa Allah ya ce fa masaluhu, misalin wannan mutumin da ke sadaka yayi gori, yayi sadaka yana watsa labarin duk inda ya zauna, kamar tsari Safwan, kamar misalin Safwan ne. Safwan shine falakin dutse, a samu dutse kato. Mafhum? In an ce dutse bai kama da siminti ba, dutse na kasa da za ka iya fitararsa ba, dutse da ke kama da an yi fulo. Wannan dutse din alaihi turabun, sai aka dan zuba kasa a kai, kamar ka samu wajen fulo ne mai dan gangare, sai ka dan zuba dan yashi ko kasa a kai, fa asaba huwa bidu, sai aka yi wadi. Mafhum? Kaga fa matsalu da matsali Safwan alaihi turabun. Shi Safwan yana daukar dutsen kuma wanda yake ce falaki shine madaukaki. Mafhum? Dutsen da ya tashi sama ba wanda yake daidai da kasa ba, ya haura. So kaga yana sama kenan. Mun bayyance kiman yana sama? To za mu zo kansa insha Allah. Alaihi turabu, kuma a kansa akwai kasa kadan. Fa asabahu, sai ya same shi, sai aka yi
wabilin shine al-madaru shadid, sai aka yi ruwa mai yawan gaske, ranar aka yi ruwa marka in ji Bahaushe. Fataraka sanda sai ya wanke dutsen gabaki ne babu sauran kasa a kansa. To shine kwatankwacin mai sadaka da yake yin gori. Yadda kaga kasan nan shine yawan aikin alherinsa, dukkan kwayar kasa ne shine sadaka da yake. Amma duk inda ya zauna sai a fara ni ne wani kaza, ni ne wani kaza, ni ne wani kaza, ni ne wacce kaza, ni ne su wani kaza. To wannan aikin da yake gani kamar kasa akan dutse yana gani adadin ayyukansa ne, amma daga an kwanta gari ya waye sai ne aikin ya rasa ne faru saboda babu lada a kai shi ne la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu fataraka musalla sai bashi gaba ɗaya ya wanke shi babu komai. La yaqdiruna ba su da iko ala shay'in akan wani abu mimma kasabu daga cikin abin da suka yi na aiki. Waɗanda suka yi sadaka suka yi gori, shin suna da lada? Babu lada. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, babu wani abin da suke da iko a kansa, komai ya riga ya lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewa aiki. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewa aiki. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewa aiki. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. So a nan wurin kaga ya yi aikin amma aikin bai masa amfani komai da komai ba, sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ta'ala bai shirye da waɗanda suke kafirci. Amma kuma ana iya samun wanda yake kafirci kuma ya yi imani da Allah, ko ba a samu. Da za ka yi haɗa abin da yake faruwa a zahiri da wannan aya ne, tunda Allah ce bai shirye kuma ana samun waɗanda suke samun shirya ne. Ya za ka haɗa tsakanin su, tun da Allah ce bai shirya kuma ana samun wasu na shirya, ko maganar Allah gaskiya ne babu kuskure a cikin ta. Akwai da zai bada ansa to ga har ma da kuma ke to bismillah. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin حتى يروا العذاب الأليم. كان ذكر الله wannan ne da cikin suratu Yunus aya ta 96 da 97. Muhammad shahid abin da aran ma ya kawo kuma yayi munasaba da wannan shine Allah ta'ala ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, wadanda kalmar Allah ta tabbata a kansu su ne biye da kai ba sa imani. Ashe wanda kuma ya waye gari bai fahimci addini ba amma kalmar Allah ba ta tabbata a kansa ba, ashe yi yana iya imani. Waɗanda Allah ya toke imani sai ce waɗanda haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗanda Allah ya riga ya tabbatar da kalma a kansu ta waɗannan haka ba za su samu shari'a ba, to su ba su. Amma akwai waɗanda kalmar Allah ba ta tabbata a kansu na ba za su samu shari'a ba. Ke sai ce walau ja'akum kullu ayatin hatta yarawul azaba alim, su waɗanda kalmar Allah ta tabbata a kansu duk ayar da ta kawo sai sun mata tawili, duk ƙarfin hujja da ka ba su sai sun launasa, to yanayin su. Amma muhimmin abu wanda kalimatu rabbika bai tabbata akai ba suna shiga. Kusa bin da karanta wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, karka ce dukkanin ta akan su ne ga wata kace a akwai waɗanda haqqat alaihim kalimatu rabbika su la yu'minuna, amma waɗanda kuma bai zama haqqat alaihim kalimatu rabbika ba yu'minuna. Mafhum? Tayyib, na'am. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. ومثل الذين ينفقون أموالهم مثال وأن سجد شيء دوكيو ينسو ابتغاء مرضات الله لن يمن يدر الله كسابوا أتكنسو الله تعالى كسابوا أتكنسو الله تعالى كسابوا أتكنسو
wa tathbitan min anfusihim suna cewa da game da Allah kuma suna da yaqini tabbatacce a zukatansu cewa wannan aiki ne na Allah, Allah ya yarda da shi. Misalin su kamar jannatin, kamar misalin janna ne, wato lambu shine al-bustan bi rabuwatin wanda yake jigawa. In an ce jigawa shi ma wuri ne madaukaki. Kamar jannatin bi rabuwatin yake jigawa. Asabaha wabilin wanda aka yi mamakon ruwa ya sauka a kansa. Jigawa ba garin jigawa ba kuma garin jigawa ba. In an ce wuri jigawa ai wanda yake ba haushe tsantsa ya san wuri da ke ta jigawa ne. To shi ake nufi da birabwatin asabaha wabilin. Wannan wuri yana jigawa sai aka yi ruwa a kai. Fa'atat ukula hadu ibaini sai aka samu abincin ninkin ba ninki. Wa illam yusibu awabiru in ma ba a yi mamakon ruwa ba, fatan ko da yayyafi aka yi amfanin gona zai kyau. Wallahu bima ta'maluna basir, bisa ga duk abin da suke aikata Allah ta'ala bai gare ni. Wa masalul ladina, misalin waɗanda yunfiquna suke ciyar da amwalahum dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne muhimmin. Wancan misali da suke ciyarwa ba da Allah ba, su ne la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko akan komai da suka ciyar. Wannan kuma suna da iko. Wa masalul ladina yunfiquna, misali wadanda suke ciyar da amwal jam'i ne na mali, ibtigha'a dan neman mardatin la yardar Allah, da wa tathbitan min anfusihim, da wannan tabbatacce a cikin zukatansu. Kamar misali, kaga wannan shi ma tashbihi ne wal gini. Wani tashbihi ne? Arama wani tashbihi ne? Arama ce ba dai baligi ba ne. Ai an ce ka masali, so ka da aka kira cire shi a baligi don baligi ba da adatun tashbihi. To kaga wanda ma duka ba da tamfilin ne. Kamar misalin jannatin lambu ne ko gona bi rabuwatin wanda yake wannan wuri na jigawa. Asaba awabidu sai aka yi mamakon ruwa almadaru shadid, fa'atat dalilin wannan sai ba da amfanin gonan dhifaini ninki biyu mafi kankanta, amma dhifaini iya daukan sama da haka. Yawa an kira dhifaini shi ne iya nufin kamar tikirarar ne maimaituwa ne, zai yi mai kai ninki 4 ko 5 ko 6 ko 7. Muhallin abubuwan na muhallin shahid a nan da Allah ya ce wuri ne jigawa. In an ce jigawa wuri ne madaukaki. A nan zai tabbatar maka da abin da ake faɗa a science, conditions na photosynthesis. Conditions necessary for photosynthesis. Na farko kaga akwai carbon dioxide. So duk wurin da yake madaukaki ya fi zama exposed to samun wannan. Na biyu akwai me sunlight. Hasken rana, kaga abin da yake dage sama ai ya fi samun rana. Na uku akwai ruwa, abin da ke sama ruwa daga wurin sai ke fara zuwa, kaga akwai water. Sannan idan ukun nan sun samu akwai kuma chlorophyll din da yake tare da shi ko? Waɗannan su ne conditions na necessary for photosynthesis. Amma a waɗannan ayoyi guda biyu, da ta baya da muka yi da wannan ya nuna mana photosynthesis ya faru, amma ta baya ta nuna bai faru ba. Amma akwai inda Allah ya ɗaya daga cikin kudin da masu samu ba. Ka duba ayat da ya yi walladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwatin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ai an yi ruwa kan yi komai, amma me yasa amfanin bai yi ba? Saboda a matsayin mu na masu imani za mu karanta cewa photosynthesis yana faruwa ne, akwai carbon dioxide, akwai sunlight, akwai water, akwai me waɗannan guda hudu. Amma sai mu kara wani sharadi guda ne, shi ne will na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya faru na sharuɗa Allah ya ce abu kada yi ba zai yi ba. Za ka iya samun duk conditions da su faru sai ka amfani gona kuma ya lalace. Saboda me? Saboda Allah bai ce ya faru ba. Shi sa Allah yakan nuna mana in abu ya tsira nasa ne, in bai yi wani shi ne, har ma za ka nemi mutum misali.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. wannan ya zama cikin suratul waqi'a aya ta 63 da 64 da 65. Allah ta'ala ya ce afara'aytum ma tahrithun, ba za ku yi dubi zuwa ga abin da kuke nomawa ba? Sai mana wata irin tambaya, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Shin ku kuke tsirar da amfanin gona ko mu ne? Allah ne. To kaga wannan sharadi ne na photosynthesis ya faru. Idan waɗannan conditions sun faru sai Allah ya ce ya kone, zai kone ko wani kone ba, shi yasa ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Sun yi duk abin da yake humanly possible, amma Allah ya ce kare ba, na haka bai faru ba. Mafhum? Tayyib, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ba su da iko akan wani abu da suka aikata. Saboda wannan mashi'a ta Allah, Allah bai ce abin ya faru bai faru ba. Shi sai ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laj'alnahu hutaman fa antum tafakkahun. Allah sai sa ya kone ko bai da kuka iya. Mafhum? Bai ba ka ka'ida ta bai imani bayan ka kira conditions necessary for photosynthesis ka ce kuma akwai mashi'a ganin daman Allah. Duk yadda aka hada za a samu likita kwararre da ya san komai ya iya aikin sai ya yi sace. In Allah bai ce za mutum zai tashi ba kuma sai mutum ya rasu. In Allah ya ce za a tashi sai a makamu kuskure a aikin kuma sai Allah ya tada mutum. Wani abu idan likitan mutum da wani likita ya ce a saura wata ne ko biyu ka rasu, amma sai Allah ya rayar da mutum shekara 10 ko 20. Ina bai shi ne ba. Saboda me? Saboda kai dan adam ilimin ka takaitacce ne, kana aiki da wasu condition ne necessary da ka sani, amma a wurin Allah ta'ala akwai mashi'a tasa. In ya ga dama yana yin abin da yake so subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka shi yasa yake cewa a wurin fa'atat wannan gona sai ta bada ukulaha abincin ta bidifaini ninki biyu, saboda ta samu ruwa isasshe. Kaga zaman wurin madaukaki an samu condition sun faru. Ga dai sunlight saboda wurin is exposed to rana, ga ruwa, ga carbon dioxide, ga chlorophyll duka sun haɗu. Amma sai mashi'ar Allah sai Allah ya ce to abin yayi kun ba ya sai ka. Shi yasa aka samu kuɗi ninkin ba ninki. Wannan malamai na kuma musulunci suka ce yana daga cikin gona da albarka. A mafiya yawan lokaci ne wurin da yake madaukaki. Idan gona tana sama, amfanin gonan ya fi kyau akan gonar da take kasa. Shi sa Allah ta'ala ya kira shi a cikin rabuwati, saboda babu gona da ya kai rabuwa, jigawa wuri wanda yake madaukaki. To za ka kira da rabuwa. Yau idan ka ɗauki ƙasar the Netherlands, in ka duba harkar agric din su da suna wani abin da yake kama da wannan. In ka duba karamar ƙasa ce a bangaren land, girman ƙasa ba ta da yawa. Saboda for example gaba ɗayan land mass ɗinsu a Najeriya akwai state 6 da kowace jiha ne ta fi su land. Wace jiha ce ta fi kowace girman land a Najeriya? Niger State. Menene girman land mass ɗin? Akalla 76,000. Sai followed by wace jiha ta biyu? Borno State. Menene land mass ɗin? Wajen 70,000. Sai ta uku wace jiha? Taraba State ita ce ta uku. Sai ta hudu wace jiha? Kaduna State. Sai ta biyar wace? Bauchi State. Sai ta shida wace? Yobe State. A Najeriya waɗannan su ne jihohi shida da suka fi kowanne girman ƙasa. Saboda mafi ƙanƙantar su a cikin shida ne Yobe ce. Amma ita kanta Yobe girman land ɗinta a jiha ya fi ƙasar da Netherlands gaba ɗaya. Amma a haka su ne ƙasa ta biyu a duk duniya a yin amfanin gona da suke fitarwa waje a sayar su samu kudin shi. A 2017 abin da suka samu a harkar noma kadai wannan karamar ƙasa da bata kai Yobe ba ya fi abin da muka samu a oil and gas sama da ninki sau tara. Kuma noma suke yi. Su ne da biyu gaba ɗaya a exporting abu a duniya. Ƙasa ɗaya ta fi su. Wace ƙasa?
USA ne kare ta fi su. Kuma USA when it comes to land mass is over 270 times larger than the Netherlands. Ta fi su sama da sau 270 a girman kasa. Amma su ne da biyu. A ce da farko ya ninka ka sama da sau 270 a girman kasa a harkar noma. Kuma ka zama na biyu a duniya ai magana babban ce. Ya yanayin noman su yake. Mafiya sani da suna noma har a kan gida. Shi ne kamar rabuwa. Sai mutum a ga rufin ɗin gidansa sai a yi gado kan gado sai mutum a kan gida sai ya rika noma abin da zai ci a shekara da ya ɗaktara kuma ana sayar a wata ƙasa ta su na ga maganar mai rabuwa ke shi ne mai rabuwa a kan gida ana yi saboda yanzu akwai smart agriculture wanda yana cikin matsalar muhalli yanzu manoma suke shan wahala ya yi karanci a gida. Da smart agri ka samu ɗan ƙaramin fili gaba ɗaya da bai wuce 2,000 square kilometers ba, a 2,000 square meters, 2,000 ya isa. Sai ka noma abin da za ka ci a shekara ka sai da kuma kashi ma 60 ko 70 cikin ɗari a wurin. Maybe bayan gidanka ne kare. A smart agri mace na iya noma a cikin gida. A yi kwantena a wurin da ke noma. Haka za a yi bokiti a nan ake yin noma. Kaga tana yin albasa da ake kaiwa har wata ƙasa a sayar. Kuma a cikin gidanta take yi. Wannan shi ne birar watan asaba a wabil kuma a nan ƙarin abin sha'awa ana rage consumption na ruwa by more than 90% a kan irin noman da muke yi. The World Economic Forum suna bayanin cewa wajibi a ƙara kula da kyautata harkar noma don nan gaba kaɗan aka yi wasa za a shiga cikin fitina na ƙarancin ruwan yin noma. Saboda sun yi predicting using machine language cewa abubuwan da za a samu na rashin tashin hankali tsakanin ƙasa da ƙasa a duniya shekaru masu zuwa mai iya yiwa ne dalilin ruwa fada ne akan wannan ƙasa ta ce wannan kogin namu ne wannan su ce namu suka ce kuma wurare guda biyar su ne waɗanda ake tsammanin za su yi faruwa tsakanin Indiya da wajen Bangladesh tsakanin Indiya da Pakistan da biyu na uku suka ce akwai ruwan da ya zo tsakanin wajen Turkey da makamantansu shi ne da uku na hudu suka ce wannan nayin da ke wajen Afirka da ya hada da ya gode da kasashe 11 na hudu suka ce can wajen Mexico waɗannan ruwa guda biyar su ne wuraren da ake zaton a kan ƙona shi mallakar ruwan duniya za su shiga halin tsakanin kayan ba da kuma mataki nan da ruwa so da aka dole a ƙirƙiro harkar noma da duk wani abu da zai taƙaita buƙatuwar ruwa da duk abu da ke faruwa ko da kwanakin nan tsakanin Egypt, Sudan da Ethiopia a kan ruwa saboda mai za su sake refilin damin su na biyu na farko da aka yi sama da mutum biliyan da ya shafe su to yanzu ana neman kuma za su sake refilin sannan yanzu kasashen Afirka suka zo shiga tsakani ana neman kada abin ya kawo tashin hankali duka akan mai gani akan ruwa ne to shi yasa nan gaban aka yi wasa Allah ya kiyaye ana iya samun jarrabawa ta karancin ruwa saboda population yana karuwa da yawa yanzu population da duniya is over 7 billion by 2050 kasa irin Najeriya mai iya za mu zama da uku a yawa a duniya ina ruwan da za a sha ba da kuma tafi ina ruwan da za a sha to yasa duk wani abin da zai takaita bukatuwar ruwan duniya tana kula da shi a yanzu wannan smart agri din ruwa yana rage bukatuwar ruwa a kan irin tsarin noma da muke da more than 90%. Sannan aiki da maganin kwari ma ba aiki da shi da kwari. Taki mafi yawa wacce ta bukatar sa. Haka suke yin noma. Don haka fa'atar uku da haɗu ifaini wannan wurin da aka samu ya zama jigawan ne kuma ya samu carbon dioxide da sunlight da komai da ake bukata a wurin da water na ruwa da ake bukata sai ya ba da amfani ninkin ba ninki shi yasa na ba da misali akan the Netherlands ya ba da ninkin ba ninki Allah ya ce fa in lam yusibu hawamilu idan ba a samu wannan mamakon ruwa mai yawa ba sai ce fatan ko da dan yayyafi akai to ya wadatar amfanin gona zai kyau ko da yayyafi akai me zai faru amfanin gona zai kyau a ɗan yayyafi kaɗan ba sai buƙaci ruwa da yawa ɗan yayyafi ya isa sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basirun bisa ga abin da kuke aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala ne gani ne wanda ya sadaka yayi gori kun ga karshen sa ya tashi a tutan babu zero sai ya je filin kiyama sai a ce
sadaka da ya ta azumi na abinci ya bayar nawa ya kashe naira 500. Me ya biyo baya ya yi gori to nawa za a ba shi 0. Tufatar da marayu ya yi guda nawa guda 30. Nawa ya kashe naira 110. Ya yi gori ko bai ya yi gori nawa ne matsinsa 0. Shi ne la ya kadiru na alashin ibn maka sai ta 0 0 0 to 0 plus 0 plus 0 zai bata nawa abin da gane shi ne 0 la ya kadiru na alashin ibn maka ba abin da za su iya samu. Amma wannan masu imani ko sai Allah ya ce ko da yayyafi aka yi sai ya amfani fakando shine misalinsa shine ana neman taimako ga wani maraya ana bukatar a ciyar da shi a tufatar da shi a kai shi asibiti nawa ake so Allah ana bukatar 40,000 sai ce ba da shi amma ga naira 4,000 sai ba da gudunmawa to shine kan yayyafi shikenan Allah ya ga zuciyarsa sai ba shi cikakken ladan ya da nauyin maraya da haka wallahu Allah bima ta'maluna bisa ga abin da sai aikatawa basirun mai gani ne in Allah ya ce yana gani hadidi ne a mafiya yawa ta hadidi ne su waɗancan Allah ya gana su masu kore su kuma waɗannan masu imani da Allah ya ce ya gana su menene shine ladan su ba zai lalace ba na'am أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. الله يتي أيود أحدكم شيء يمكن أن تكون له جنة إذا من هي له بوبونا من نخيل الندبين وأعناب النبي تجري من تحتها الأنهار وأن قربها كمدانا كنشي له فيها من كل الثمرات أتكيها لدكا آياتاتوا وأصابه الكبر زي ما يكامش shi ya kai shekaru da ba zai yi aiki ba wala ko duriyatun du'afa ƴaƴansa kuma ƴan kanana ne ƴan ba ni babu masu rauni fa asabaha isadu sai wata iska ta zo fihi a gonan narun da wuta a cikin ta fa hataraka sai ta kona gonan kadalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fatankwacin haka Allah yake ba ku bayyana muku ayoyinsa ga mutane masu tunani ayawaddu ahadukum shi da yanku yana so kalmar haɗin nan da istifham amma istifham kuma na hani ne ya waddun nan kuma muhabba da shi da yanku ya shiku an taɓo ne ya kasance na kuriya da jannatin gona a ce gonarka ne take can kefi ko take suleja ko kuma take gwagwada da gona lafiyayya min nakhilin kana da dibino a ciki wa anabin da inabi kuma bayan da wannan tajribi ta da haru karkashin su akwai korama kuma akwai dukkan yayin itatuwa amma sai aka kira dibino da inabi me yasa aka bada misali da su me yasa Allah ya kira dibino da inabi kuma gaba sai ya ce akwai dukkan yayin itatuwa saboda anan yayi abin da ake kira al-itinam ne a wurin malaman balaga zikrul khas qabla al-am an kira khas ne daga bayan amun ne shi me yasa Allah ta'ala ya kira an-nakhil wa a'nabi a gonar akwai dibino da inabi gaba kuma yace da dukkan ƴaƴan itatuwa saboda dibino da inabi su ne abincin da suka fi kowanne falala a wurin zama mai kenan hybrid abinci me za mu fassara hybrid shi abinci ne na dabi abinci ne kai kadai gayya abinci ne kai kadai gayya komai akwai a ciki dalilin da yasa aka kira cewa nace muku inabi da dibino
ya fi zama kowane abinci zama hybrid. Nau'in abubuwan da muke ci da sha kala uku ne. Na farko akwai sweet, abin da ya shafi wannan ko abin da za ka sha na sweet ko wani abu na juice, duka ka haɗa su a ɓangaren halawa, shine abubuwan ɗan zaki. Na biyu akwai abin da ake kira at-ta'am aw al-qut, abinci, shi ne za ka ɗauki kamar masara ko shinkafa ko gero. Na uku akwai abin da ake cewa al-fakiha, 'ya'yan itatuwa kamar lemo ko ayaba ko mangwaro ko makamantansu. To da dibino da inabi su biyun nan duka uku ana ɗaukar su a matsayin maza. Shi dibino da inabi ya shiga cikin ɓangaren halawa. In ana irga abubuwan sha'awa na tsotsa na alewa ya shiga ciki. In ana irga abinci, dibino abinci ne, inabi abinci ne, kana iya yin buɗe baki da sahur da shi ka koshi. Abinci ne, fruit ne. Na uku ana irga alfakiha, fruits, dibino da inabi na ciki. Ba sai zama dukkan nau'in guda uku da ake bukatuwa na ce su waɗannan biyun duka uku sun gire su. Halawa da fakiha da fruit. Mafhum? Tayyib, shi sa Allah ya bada misalai da su saboda su suna shiga har gurbin kudin da ake bukata. Shi sa kai ya halitta a yakan isa da dabino saboda mai saboda shi fruit ne kuma da shi yake buɗe baki. Me dalili saboda fakiha da fruit ne. مفهوم؟ طيب نعم. don haka tajri min tahtiha al-anhar, wannan gonar tasa shi mutumin nan karkashin ta akwai korama idan ruwa da ke gudana. Wannan gudana yake bayyana maka ana son yin irrigation, za a yi cikin sauki, ana iya irrigation easily. Anhar kuma jam'i ne nahar, nahar kuma idan ruwa ko hanyar ruwa, anhar kuma hanyoyin ruwa. Lahu shi wannan mai gona din yana da fiha a cikin gona din min kulli thamarat, dukkan ƴaƴan itatuwa akwai. In kana son lemu akwai, kana son ayaba akwai, kana son mangoro akwai, kana son apple akwai, duk wannan akwai. An kira waɗancan guda biyu dibino da inabi saboda sun fi daraja a cikin sauran. Wa asabahu al-kibar, kawai kuma sai girma ya kama shi. Gonar ta taso kuma ba abun da girbe ce ba, shi kuma gabar karfi ta kare da ba zai iya zuwa gonar ya aiki ba. Bai da kudin da zai biya ma'aikata su masa aiki, bai da wanda za su taimaka masa, sai ne sai ƴaƴansa. Sai Allah ya ce to ƴaƴan malahu durriya, yana da ƴaƴa, ga Ibrahim nan, ga Musa nan, ga Isa nan, ga Ɗanladi nan, misali ga Hawwa nan, ga Safiya nan, ƴaƴansa. To afa duka ƴan ƙanana ne masu rauni ne. Wato ba wai raunin shekaru ba, raunin yarinta. Wannan shekara 3, wannan 4 da rabi, wannan shekara 5, gaba ɗaya babban shekara 9. Waye ne ya aiki a cikinsu? Yanzu Allah ya ce to afa masu rauni ne saboda yarinta. Muna gane misalin? Ga gona dai ta yi kyau, ga duk abin da ake so akwai. Shi shekaru sun wuce ba zai iya ba. ‘Ya'yansa ba su kai gaban karfi su taimake shi ba. Ai kaga an shiga wata fitina. Kuma bai da halin da zai iya biyan manoma su noma wata gonarsa. Bai da kuma wani mai masa aiki. Ke sa waɗanda suka yi aure da wuri saboda wayo, in akwai uzuri mai kyau na shari'a babu damuwa. Amma duk wanda yake aure da wuri, wani sai kai 60 bai yi ba, to ya sani zai zo ya haifi cikansa ne. Ita kuma rayuwa haka take. Yanzu ka ga araba da yasa sai ka ɗauka abokanansa ne. Sai ka ɗauka abokanai ne, sai ga ɗanka shi yake tuka ka abota kuke yawo, kuma kai ga ƙarfin shi da ƙarfin. Shi ga ƙarfin amma ka kai 60 ka haifi na. Idan kana bukatar da rike shi ya zai girme tuka ka mota. Ai kana da nisan kwana ran da kai tuka motar kai a lokacin kai a sai an daga ka. Idan za ka je motar. Zai kai matakin da idan ya zama mutum ko kana raye ba ka bukatar sabin kaya kai dinki. Dan ganin bakin ka bai jin zaki bai jin gishiri shi. Ba ka da wata bukata ta duniya. Kana zaune a gida da tsakaninka da iyalanka sai da kuna ba wa juna hakuri. Ba wani abu. To shine wala quduriyatun du'afa. Allah ya ce fa asabaha isarun, wannan gona sai ya same ta ne isarun menene isaru? Shine iska, fihi narun, a cikin wannan akwai wuta, fa tara sai gona ta gobe. Shi
kaga ba tashin hankali da ya kai ka sa rai akan abu za ka amfana hana shi inda tun da ya shuka ba ta tsoro ba to bai sa rai ba idan iyalinka kana tare da kana so ka samu haihuwa ba ta samu juna biyu ba ya fi sauki da a samu juna biyu sai ta yi watanni sai ya zube to ya fi zafi saboda mai saboda samun juna biyu ya sa ka sa ran da a samu karuwa to shi halin da ya shiga gonar ta yi shi shekaru sun kai ya'ya ba za su yi ba kuma ta zo ta kone gaba daya ya riga ya sa rai a kanta me ya riga ya yi budget ma mai da gonar fa a tara ka sai ta kone wannan kuma yake bayyana mana cewa shi arziki bin Allah yake ba wa mutum sabon Allah baya ba da arziki duk wani arziki da kake nema bin Allah yana ba da shi amma sabon Allah baya ba da arziki wannan misali ne da akwai su misali a Qur'ani irin waɗannan ayoyi da muku guda ɗaya da ta dace إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم فأصبحت كالصريم. نعم. أنا أقول مثال الآن ما يمام في سورة القلم آية 16 17 18 har ma aya 33 har sai kai sauraro in ka dauki wadannan misalai ita ma misali ne irin wannan ƴaƴa ne suna da uba bisa ga maganganun malaman tafsiri Allah ya kibar su baban su mutumin kirki ne sai ya rasu su kuma sai suka daura niyyar yana taimaka talaka su kuma suka daura niyyar bari su shirin rowa su hana talakawa amfanin gonar da bai ba da ba zaka suka ce bari su je a dare su girbe amfanin gonar su tattare su koye saboda kada talaka ya gani ana yi da rane tsare shi yasa Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna in aksabu la yasrimunha muslimin mun jarrabe su kuma da muka jarrabe mu abota gona Allah ya ce suka shirya roba na komai su yi wala yastafnun suka ce gobe za mu yi ko insha Allah ba su ce ba Allah ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna aya ta 18 Allah ya ce sai fatafa alaiha ta'ifun sai mai dawafi ya kai wa gonar dawafi daga wajen mahaliccinka a daren da suka kwanta da wani su farka su je fa asbahat kassalim sai ta waye gari an girbe ta lalace fatanadu musbihina wajen cikin dare gabanin asuba suna ta zo da sauri mu guje mu girbe kan talaka su da miyan a nakhdu ala harfikum in kuntum salimin ku yi gaggawa mu je mu girbe da dare in dare da sai za mu girbe da فانطلقوا وهم يتخافتون الا يدخلن عليهم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادر فلما راوا قالوا انا لضالون da suka zo ko da suka rabu ko da suka ce a nan ba kun da bane mun ba hanya me mun kauce ta can wannan da gaba fa asbahat kasarin suka ce wata gida ba ta inna da dalil sai a cikin su qala awsatu biyar da aka lalace sai an samu dama an kama wani dan fashi wani lokaci a wani sana gina da shi aka ce kun yi fashi ya kuke yi da kudu sai ce a cikinsu akwai wani wanda baya cin amana an bashi shi suke ba ba gabanin gari ya bayan alaka wai shi baya cin amana an bashi wai saboda shi an bashi baya cin amana to a cikinsu marowatan sai aka samu ausatu wanda ya fi kowa hankali da zama dama saboda wai ko a cikin gidan giya akwai ba akwai sarki akwai babba a cikin yan giya aka taru a kodin ya ce a bar za a bari shi ma dan giya ne amma ne ma sai ce a tudda titi bai magana ba shi ne ta da ausatuhum alama kullu za tu sabbihu shine mai hankalin da su irin wani yace ba na ce mu yi tasbihi ba an ce mu koma zuwa ga Allah ba فأقبل بعضهم على بعض يتناومون sai kuma suka fara zargi tunan ai kai ka sa mu wani kai ka ce wani a ba ni bane wani ne ba ni bane wani ne ba wuce ce wai ne bai da ubangiji kowa sai kauce
shine fa aqbala ba'dhum ala ba'd daga ƙarshe a cikin magana da muhimmanci sun kuma zuwa da wannan shine muhimmi don haka Allah ya ce fa atara sai ta kone kazalika kamar haka yubayyinu Allahu lakum al-ayat Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkaruna da kuna so ku yi tunani wannan yana ƙara ya kunshi abubuwa da yawa sun shiga cikin misalan zan iya ba da misalai na rayuwa guda kamar 50 akan kowane wannan sadaka guda ɗaya ne a ciki sai mutum ya gama aikin arziki ya je lafiya sai ya ga babu shi a wurin ashe ba dan Allah ne wannan kawai misali ne guda ɗaya shi yasa kuma duk misalan Allah nan mu rika dubawa wa ma yaqilu ma illa al-alim shi yasa yace la'allakum tatafakkaruna don ana neman ku yi tunani Allah ta'ala ya samu a cikin bayansa masu tunani Allah ta'ala ya samu wani lafiya Allah ta'ala ya ji duk yayin mu da malaman mu za mu dakata aya ta 266 insha Allah ta'ala zuwa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.